Yau mu je. Na yi recording. Razal. Kuma yana mutane yara ita nake on direction da kanta a ranar Allah. Gaskiya da umere kamata a gurin ɗin waƙar nan. Yau, ba ta ma mutu na. Aka murya ta yi daɗi da ita. Yawa na. Take kaɗai na zaɓa. Na amince miki baki da nisa ba.